an yi wata masarauta mai suna masarautar Zubairu. Shi sarki Zubairu sarki ne mai kyautata ma al'ummarsa gabaki ɗaya. Ga shi adali mai tsoron Allah, bai bari a taɓa mai talakansa ko da mutum ɗaya ne. Haka kuma shi yake ɗaukan dukkan nauyin al'ummarsa gurin karatu. Sai dai kash, Allah mai ikonsa sai ya ɗauki ran wannan sarkin. Ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa da ɗansa tilo a matsayin magajinsa. Wannan mutumin da kuke gani a tsaye sunan shi Tanimu, ƙanin wannan sarkin ne. Shi kuma burin Tanimu ya hallaka magajin sarkin nan saboda ya mallake wannan dukiyar mai tarin yawa. Komai sai da motsa jiki, bari in motsa jikina. Kai! Me kike anan? Ba rana ka zo wannan ba? Kawu, ina dan motsa jikina ne anan saboda ina tuna mahaifina. Allah ya yi. Kana tuna mahaifinka? Ba ma kai ka zuwa nan kai ba. Ka ci ko? Kana ji na? Wasana na daɗe fa. Rashin kunya ba. Me ne rashin kunya ba kaman? Eh? Rashin kunya ba kaman? Wuce! Wuce! Ina tuna mahaifina. Yaron nan ban yi ɗau mataki a kansa ba zai iya zama mun matsala nan gaba. Me ka ce? 2 plus 2 Ka ce 4 plus 2, 5. Wane? 2 plus 2, 5. 2 plus 2 Wane? 2 plus 2, 5. Wane? No. 2 plus 2, no. 5 Haka fuska ka gani. 2 plus 2 mai? 5 Sai ka fara ji. 5 2 plus 2. 5 Yarima lafiya? Yarima tashi, me yake faruwa da ya hakuri? Kawu ne ya tsorata ni yana so ya kashe ni. Kai hakuri, Yarima, kawu ba zai kashe ka ba Yarima. Kaji? Kai hakuri. Wata rana zai zama labari. In na kawai mu bar gidan. Yarima, ba za mu iya barin wannan gidan ba. Muka bar wannan gidan wa zai rike gadon gidan nan, wa zai zama magajin gidan nan. Kai hakuri. Ina jin ka. Ni mahaukaci ne. Mahaukaci ne. Me ka ce? Ni mahaukaci ne. Kai ba mahaukaci ba ne? Ni mahaukaci ne. Eh? Ni mahaukaci ne. Eh? Ni mahaukaci ne. Eh? Ni mahaukaci ne. Ba- Ni mahaukaci ne. Kai ba mahaukaci ba ne? Ni mahaukaci ne. Eh? Ni mahaukaci ne. Bai faɗin ce ba? Ni mahaukaci ne. Faɗin ji? Ni mahaukaci ne. Ashirin da biyu, Ni mahaukaci ne. 31, Ni mahaukaci ne. 41, Ni mahaukaci ne. 51, Ni mahaukaci ne. 61, Ni mahaukaci ne. 72, Ni mahaukaci ne. 73, Ni mahaukaci ne. 91. Ni mahaukaci ne. Dari da biyu, Ni mahaukaci ne. 104,
104. Ni ma hukaci ne. 105. Ni ma hukaci ne. 106. Ni ma hukaci ne. Ka tashi ka tafi. Gobe ka dawo za mu ci gaba da karatun daga inda muka tsaya. Ka tashi ka zama! Kin ga yanzu ya sha burna ba shi burkutu ya sha ya yi taɗin abinda muke so yanzu zai gudana yadda na tsara miki haka zaki ban so a samu kuskure kina ji tun da ka tsara babu kuskure mai gida haka za a yawwa masa jiki maza maganar duniya ai iyawa ce ko kagi za ta tare ka me ba ki kuka yarima ne ya mun fyaɗe fyaɗe shi yarima ne miki fyaɗe me yasa ka je ka mata dare a kan wannan buɗe ido kawai ne na ganka cikin daki na ƙarya kace wallahi mutumin banza mutumin gofi kande kwantar da haka ne ki tashi tsaye ki haƙuri ki daina kuka yarima ya riga ya ɓata miki rayuwa babban abin da ya dame ni yanzu ba wanda zai aure ki a cikin wannan hali kamar yadda shi ya lalata rayuwarsa ya ɓata sunansa da ba wanda zai aure shi amma ki kwantar da hankalinki jan gwada ki gida ga wannan ki rike ki tafi can wani gari ki tafi da rayuwar ki da ya dace wai me yasa kama yarima irin wannan azafin ka danganta shi da fyaɗe yanzu na tabbatar baki da hankali baki da tunanin abin da zai je ya dawo to na yi haka ne zan lalata rayuwar yarima kin ga ba wanda zai ɗauki mata a garin nan ya bashi kin ga ba shi ba sarauta kenan har abada kuma ɗanmu shi zai gaje mu ƙarshenta shi ne ma yarima
gaskiya ne yanzu na fahimci abin da kake nufi. Ai da arziki a garin wa'ansu gara a garin ku. A garin ku din kuma gara a gidanku. A gidanku ma bara a ɗakin. Shi ne bayani. Yanzu na san arziki na bibiyan mu. Ina ce baki a faɗa ba. Umma. Wallahi shani a kuma. Kai hakuri. Don hakuri zan iya baka. Don ba abin da zan iya gaya maka yanzu illa hakurin da zan baka. Saboda in ka bar gidan nan, ba wanda ya kamata ya ci sarautar gidan nan illa kai. Kuma komai in ka ga kowane wahala akwai sassauci a cikinsa. Kuma Ubangiji Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a cikin gidan nan. Ban san abin da ya sa kawo ya tsane ni ba. Kai hakuri. In Allah ya yarda komai akwai lokacinsa kuma akwai sassauci a cikinsa. Don ni ba abin da zan iya yi akan kawo ka. Sai dai mu yi hakuri. Ainihin Dauda, ni wato ban cika amfani da ainihin gyada ba saboda tana ba da ma'ana. A ina ake noma gyada ne? Gyada an fi noma ta a gobir. A'a, sannun ku. Ayuba. Sannun ki. Na san kamar akwai wani abu a bakinka wanda za ka yafa. Farai. Ta san angulu ba ta kewan banza. Haka yake, haka yake. Me a cikin ainihin wato zuciyarka? Yanzu nan na taho na ga Yarima da gyatumarsa Fulani. A yanzu haka? Yanzu nan. Me yake shawarar da na zo in bayar? Na'am. Me zai hana? Na'am. Mu haɗa Yarima aure da Samira. Masha Allah. Ina ganin girman ka ba. Ka kama kanka gaskiya ka kama mutuncinka. Ba na son ƙara jin wannan kalmar daga bakinka. A rasa wacce za a haɗa da shi sai ni? Zama zaki ta yi a cikin kina bin mu kamar jela. To abin da na duba ke Da Allah ka bari. Ya rasa abu ya kamata ya faɗa sai wannan an sai mai akuya ce ta sayarwa ce. Dauda, Ayuba yana da kaifin basira, ku bari mu ji ta bakinsa. To yanzu tunda shi dama wannan Yarima ba wani karfi bane da shi. Kana neman ragon Yarima ka samu wannan ta kare. Idan ya aure ta me kake tunanin zai faru? Za mu samu dama makafa da za mu shiga cikin fada kullum ta rika ba mu kuɗi duk wayewar gari ta fasu kuɗi ta ba mu. Masha Allah. Alhamdulillah wala ilaha illallah. To alke gaba ta kai ki gobaran titi. Kin ga Ayuba ya zo da wato ainihin bayani mai karfi. Wato ni kenan zan auri Lusari. Ke wannan matsayi ke ne sa ba jin shawara ne. Wai aikin balle ya ga dadewa na. Aje ana wasan guje-guje. Ni zan yi istihara insha Allah a cikin wato daren nan. Kuma in Allah da alkhairin zaki gani saboda baba Ayuba ba shi da wato azarbabi da kuma kawo maganganun da ba su ci gaba ba. Wannan magana ya kawo na ci gaba. Ki tsira mu ma mu tsira. Allah ya tabbatar da alheri. Wannan shawara ta ka ta kyau. To, sannu shek. Sannu. Baki karya ba, ni kadai ne. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu yi nasara.
ka buge ni kuma kana kallo na? ban sani bane amma kai hakuri da Allah. Wani irin iskancin banza ne kawai in zo wucewa ka buge ni kuma ka dinga bani hakuri dan wulakanci? ba da sani na bane kai hakuri. Ka san ko ni waye? A'a sai ka buge ni? kai hakuri ban sani bane. Aga mara kunyan banza mara ki kunyan wofi kawai. Kawai ina towa sai ka Me haka? Dukan shi za ka yi? Ka san ko shi waye wannan? na sani mana yarima ne. Shi ne ka wani shaƙe shi haka za ka doke shi? To kawai na zo wucewa sai ya buge ni saboda yana yarima? Allah bar nan gurin. Banza kawai saboda kana yarima sai ka buge ni, wallahi ka ci darajanta. Kai kuma a matsayinka na yarima? Ai bai kamata ka zama haka ba. Ka yi yaƙi da zuciyarka ka zama jarumi. Ba a san yarima da mutuwar zuciya irin taka ba. Na gode. Na gode, Allah ya saka da a'a ba ko ina daga ci na ga abin da ke faru. Amma ki don Allah zan tafi. Ke wace yarinya wace gida ne? Yar gidan Malam Ayu. ta kallon sa. San kama kake yi ke. kuma ya gashi Allah ya sa ya kaddari ki cibis da ni ko ne ma ina so dan kewaya da ya ayyukan ya gajiya alhamdulillah ya rayuwa kuma to Allah ya rufa mana asiri madalla na yawa kin samu dan waken ko An samu. yawa to kya dibi na kike aje mun na ko yawa ina ji Dama gurin ka na zo malam. na Akan magana yaran. Saboda abubuwan yanzu ya dame ni ya kuma ɗaga min hankali. Wajenka. na Yarinyar na yaba da hankalinta. Na zo ne nemi izinin ka. Ka mallaka ma ɗana ya aure ta. wato dama ni tun asali ni ba mahaifinta ba a hannuna ta girma kuma na rike ta ne tamkar yadda na haifa ta samu tarbiyya sosai kuma burina da fata na kullum yarinyar nan Allah ya fito mata da mijin aure to sai gashi addu'a ta Allah ya karba lokaci guda kin zo da wannan bukatuwa ta taki to kin ga wannan bukatuwa ce kuma ta tunda abin da nake fata ke to kuma in Allah ya so ya yarda danki zai aure ta ba za a samu da To malam na gode. Ina da sa da Ina ma wannan rana ne ke jira. Zo in same ka mu tattauna kan kuma Allah ya sa da Allah ya sa kuma matar. amma da sauka lafiya La la
Yaya, Lafiya kike kuka? tana kukan bakin cikin rabuwa da ni ne mahaifinta. Ki hakuri, in Allah ya da zan share miki hawaye, ni ce mahaifiyarki. Ki hakuri, dukkan ya mace dama ɗakin mijinta shine gidanta. Ai mu kin mana gata, ba abin da zan yi sai dai godiya. Allah ya saka da alheri, kuma na kuma ta arziki. Ga ƴata amana, a rike ta amana. Ki hakuri, in Allah ya da ni zan rike ki tamkar yanda na rike shi a ciki. Tunda kin riga kin aure ɗana, kin ga ba wani matsalan da zai same ki. A rike ta amana. Na gode, Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya saka da alheri. Dena kawai shi ne wannan ya kamata ki. Ba zan samu ku albarka ba. Aikin banza aikin gobe. Ba wanda aka munafurce na kai shafurai. Shi ne za a ce sa albarka. Dan sa albarka sai dai tsire wannan auren. Yarima, sirga da shiga ciki. Ko mahaifinsun da yake kwanci a kasa yana muna da wannan auren wanda da kai da kake raye ya kamata kai sa musu albarka wannan. Wai ki duba, wai Yarima ya yi aure? Waye ɗaura mai aure? Ai ba wanda zai je ɗaura ma aure banda Fulani. Wannan munafurcin shi ne ita za ta shirya shi, ta ɗauke shi ta kai shi gari. Kawai sai ganin su ne sun zo da mata. Shi ne zai iya riƙe mata? A ke ma gane mun kya faɗa. To ya zai da ita? A shi ne abin dubawa. To ai kuwa idan ba ta isa mafarkinka zai zama ƙarfi. To arzikin gidan nan da sarautar gidan nan kaga zai zama ba mallakin ka ba. Kaga da ni da kai da ɗanmu shikenan mun tashi a tutan babu. Gaskiya kin kawo shawara mai kyau kuma kin yi tunani a ya zama dole in ɗauki mataki. Zan san abin da zai yi. Umma, yanzu ya zan yi da ita. Koda ta ce da kai a'a tana nufin ne kuma ba wai ba ta son ka bane, tana nufin cewa ta ku samu zuri'a tare da ita. Ya kamata kai mata kalamai masu daɗi masu faranta rai wanda ta fahimce ka har ta amince da kai. Haka ne. Ce yau kin bar duniya. Me kace? Sanda aka ce kin ban numfashi. Da Allah ya nuna mana wannan rana. So kake riga ka tafiya? Kika mutu kika banda ban san halin da zan shiga ba.
zagaye nan. Wato da yanzu Allah bai kawo ba da shi ne ka ci ban ka ci. Dama ka aurar da yadda ne a gidan nan za ta yi mana sata. Surukata, tashi, lafiya? Wannan surukar taki da kika aura wa ɗanki to ɓarauniya ce. Ta mana sata a gidan nan. Kuma dama shekara da shekaru babanta tantirin ɓarawo ne na taɓa kama shi ya yi sata a fada. To ga cikin dikin ano mana jinin sata. Surukata, wai magana da yake faɗa da gaske ne? Don haka ɓarawo ba ya da mazauni a gidan nan. In muna ajiye baraya irin ku sai dukiyar gidan ya ƙare mu tashi a tutar babu. Tashi ki bar gidan nan. Tashi ki fita. Ɓarauniyar banza ɓarauniyar gobe. Kuma idan na ƙara ganin kin tako gidan nan sai na sa masu gadi su yi fata wata da shi. Indai har saboda dukiya ne gashi. A'a wallahi. Na mallaka miki. Allah ga zuciya na ni har yanzu a matsayin matarka nake kuma ina son ka. Ki rike dukiyar na baki. Ni tausayin ka ne ya hana ni koma saboda wannan kawun naka in nace zan zauna da kai zai iya hallaka ka ta dalili na. Shi yasa kawai ka gana ta. Ki rike kawai. A'a. Ba komai. A'a wallahi. Na baki. A'a. Yawa. Ina ganin yayi an Allah sake mana. Allah sake mana. Wai ku sake mana. She's waiting for love to be. I'll send za ka mai da ta gida ko gida za ka mai da ta gare ma na lura idan na kyale ka a raye za ka ci gaba da mata da haka ya kamata dau matakin da zan ya kamata ya rema ka tafi inda kowa zai ci hakuri zaki lokacin sa ne yayi dama ita haka rayuwa yake kudi ya dauka yaje zai bata barayi suka tare shi suka nemi ya ba su kudin nan suka keki shine suka halaka shi ga wasu kawai muka zo muka tarar a rakwana kenan sai hakuri gashi shine magajin wannan masarautar masha Allah ya karbe shi sai hakuri Allah ne ya rani. Kuma ya ɗau kayansa dole nan dangana. Ya haƙuri da Allah ya dole ne ya haƙuri dole kuma da Allah kake. Ya mutu. Magajinsa yana nan dawowa ka saurare ni nan da wasu 'yan shekaru. Allah ya da sai ya gaji masarautar nan. Zai da gidan nan kuma sai ya ɗauka sai abin da zali.
send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la. Saboda ka zama jari ka samu ga wannan suna. Daga yau sai yau, kai an ƙara ji. Ko mutum ya fi rini tsaye da ke ka tsaya ka nama. Balle kuma na san sa'o'inka ne. Ka koma ka je ka nama, in ka nama sai ka nema. Duk mai suna aljarumi ne. Namijin zai. Ta yi ƙoƙari. Ni ba ka ga daɗin da ta wato da na leƙa daga inda kake ƙwallo da maza. Ta ji hankali na ya kwanta. Amma ta har yanzu ba ka burge ni. Saboda akwai faɗa na nan. Na jiran ka. Mene kuma? Wannan faɗa lokacin shi yayi zan sanar da kai. To a lokacin ne in har ka ci wannan dambar ka cika jarin. Wannan kokarin da ne kuma. Ana sai dai ina son in miki kashe ni gaskiya ina buƙatar matan da ke roƙo Kudin kika yar mun a ƙasa? Ke na nan.
sa ba ki zage ta ba na lafiya na babban lafiya. Allah da rage ki ne. Allah isa. Dan wani lokaci muna ke magana kina ji. Waye ke? Kai waye, me zan maka? Ni waye? Mu kai mu tsaye da ke bane. Baka kai ba tukuna, da sauranka. Ga kuɗin iskar nan fa. Yanzu yara mu kyale ta ne? A ni wuce. Kai, me ke faruwa? A ba. A kuma muna tsayawa ne. Yake. Tsaya. Mutane wani mummunan niyya abinci su. Yin kai gida. Na gode. Ya daki da wannan iskar da mutane. Wallahi ni ban ma san su ba gaba. Ko da yake kyawun fuska irin wannan bayan da za a yi sai Allah ya halitta Allah ya miki sura da siffa da duk ɗan namijin da ya ganki dole ne ya haɗe. Sai na ji alhamdulillah. Insha Allah. Ko za mu ƙarasa kuma gida? Har mu zo ne? Ƙarasa. Dama bai da nisa. A'a, ba nisa mu ƙarasa kawai. Ga gidanmu nan. Yanzu sai yaushe zan sake gine. Lokacin da kika buƙaci ganina. Ai ni ba na komai ko lokacin da ka zo kana maraba da zuwa saboda ba inda ne. Gaskiya ne. To da yanda aka yi akwai magana da su wacce kike son kai dora. Ya kai ka san haka? A'a. An ce labarin zuciya a fuska ke ganin ta. To shi kenan ba da uwa duk ran da ka zo dai ina so in ganka an baka komai amma. Allah da zan iya bakin wajen na kyautata ma rayuwarki. To shi kenan sai rana. Na gode.
Ina ka samu wannan? Rike zan miki bayani. Zan miki bayani. Kai mu bayani wannan jin. Kuma ba na gani. Zan fita ne ba da ku. Ina fita sai ya yi sama. Na samu wannan abin da zan fara taimaka wa mai yana sa a ɗaki ne da kudin ne a ya kai gaba Wannan kuɗin duka haka? Ka ce yau har da kaza zan ci. ka yi maganin faran da kika ce na Ni kake ci na baka ke zuba? Ka kwantar da hankalinka ce ina da cikinka. Yanzu har na haife ka shekaran ka 28. Ka dai san ko ina da buri a kanka. Sai dai kawai lokaci nake jira. Da lokaci ya yi kuma zan biya. Kwantar da hankalinka har yanzu da shan. Na fi ka san ya zama jari. Ina da burin haka har yanzu a rai. Ya wuni, ya gajiya. Babu Alina da? Ya ba gobe. Irin tsintaccen anguwan nan ne baba. Ali! Ali! Am? Aiki ya same ka. Ko gane su ya da ruwa a wajen yayin akan bayi kan kan. Gani? A da mutane a anguwa? Na ba ce. kai waye da za ka ni ne gwamnati ni ne ba uban da ya sai ruwa sai sanda na bude kuma wannan ruwa sai cibiyar haka zan bude na minti daya kai biyayya Hai! Dan biyayya kake so to kai kiwon karnuka. Ni zaki ne. Zaki kuma? Farauta ina so ka sani idan da tsautsayi ruwa cikin faranti zai ci mutum fa kai ne bishi yadda ka san wani mutum zaki haka ne. To yau ko zan sawa kazalin zami. Yau ba a san asalin su ba, ga shi ya zo billahi da shi kadai ya zo kada ku a ina ke yi ruwa aikin banza aikin wabi wallahi kariya ne.
wallahi tallahi malam She's waiting for love to be realized. I'll send her